A masu kallo da sauraro kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Reporters TV ta yi katarin ganawa da ɗaya daga cikin lauyoyin a jam'iyyar APC. A ranka ya daɗe, ko me za ka ce game da wannan shari'ar domin masu sauraro su san aina a kwana kuma ina za a tashi? To, ni dai sunana Barista Lukman Awwalu Abdallah. Kamar yadda waɗanda suke bibiyan wannan shari'a a wani zama da aka yi baya, an san cewa su PDP lauyoyin PDP sun buƙaci da kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kawo wasu takardu kotu. To a yau wakilin kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kawo wasu daga cikin takardun da aka ce ana nema a wurinsu, da dai cewa takardun da aka ce ana nema ba duka suke da su ba, sun kawo waɗanda suke wurinsu yanzu gaban kotu. Wannan shine matsayar da ake a yau. Zuwa yaushe za a ƙara zama? Yanzu shari'a sai an ɗaga sai gobe kenan, tunda ba wasu shaida kuma da suke a gaban kotu da su PDP za su gabatar. To zuwa yaushe ne su PDP za su ƙarasa ba da shaida? Ranar Laraba ne za su gama. Ranar Laraba ya kama 7 ga wata kenan. So da yawa wasu ba su gane ma ya shari'ar take ba, suna cewa za a yanke hukunci sati 1 ko sati 2. Wani lokaci tribunal take ɗauka, kuma zuwa yanzu an ci 1/3 ne ko kuma rabi aka ci, ko kuma an kusa gama wannan shari'a daga ita kotun? Kamar yadda mutane suka sani, sun san kamar yadda ita su dokokin zaɓe suka tanadar da kuma constitution na Najeriya, kwana 180 ne ko tribunal din take da shi daga fara daga filing petition din har zuwa yin hukunci. So kamar yadda mutane na bibiya za su san cewa PDP yanzu kwanakin su saura kwana 2 zuwa 3 su gama kawo shaida. Daga in suka gama, su kuma wanda ake kara na farko da na biyu da na uku su ma za su fara gabatar da shaidunsu, wanda suna da kwana 10 kowanne a cikin su ya gabatar da nasa shaida. Kaga kwana 30 kenan. Daga nan kuma a zo akwai abin da ake kira final written address, kowa ya faɗi abubuwan da yake ganin ya gudana a kotu, sannan kuma ya faɗi abubuwa na doka da yake ganin kotu ya kamata ta yadda da abin da ya yi, sannan kuma kotu ta sa ranar da za ta yi hukunci. A yanzu dai za a iya cewa an ci kaso 2 cikin 3. To muna godiya. Kwankwasiya Reporters TV ka kawo muku rahoto. Na gode.